بسم الله والحمد لله أما بعد فلا لنكوت تهالية فضائل حسن الخلق فلا لنكاو هلي النبي صلى الله عليه وسلم يتي للي أن تروني نيدا أن نبتا دومين نتيك كاوا ونهالي don haka kyawawan halaye tare da takawar Allah sababi ne na shiga aljanna domin an tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam kan abin da yafi shigar da mutane aljanna sai ya ce takawar Allah ne da kyawawan dabi'a kuma sababi ne daga sabbuban samun soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam annabi alaihi salatu wassalam yana cewa lalle wanda nafi so a cikin ku kuma yafi kusa da ni a wurin zama ranar kiyama shine wanda yafi kukin hali kuma abin da yafi nauyi a ma'aunin musulmi ranar kiyama shine kyawun halinsa domin yazo a cikin hadisi babu wani abu a ma'auni wanda yafi kyawun hali nauyi kuma tabbas mu'mini da kyawun halinsa zai riski daraja ko ladan mai azumi mai sallar dare kuma kyawun hali alama ce akan cikar imani domin annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutumin da yafi mu'mini cikar imani shine wanda yafi su kyawun hali kuma yana daga albarkar kyawun hali lalle yana ƙara albarka ga shekarun mutum kuma yana raya garuruka da sanya musu albarka a cikin su wannan kuma saboda fadin annabi alaihi salatu wassalam sadar da zumunci da kyawun hali da kyautata makwabtaka suna raya garuruka kuma suna ƙara albarka ga shekarun mutum wallahu ta'ala a'lam.